kaga fa magana take mu wallahi. Kaga ki kyale matan nan. Ina ga mani ka kyale ta. Dan bakin ciki, Na yi farin jini, za a bin bakin ciki. Kaga kira ni. Na ni ko hi. Ni Ka kyale matan nan. Allah yanka mutum ka zai wahala dole ya sha wallahi. Na pagode. Allah ya yanka mutum ka zai wahala dole sai ya fige ta. Sai ka ni dai ba ruwana Allah ya takalli na maka hiran yi wallahi dan samu hanyar guduwa. Ko ka ce sai ka Na pagode. Yayya ta farko. Kai. Mutumina. ashe gidan nan ba daɗi. Ai da kike je ka kwarzo a gidan nan. Ya uwar ba. Ashe matan nan munafuka ce. Kawai ina shiga sai mijinta ya shigo. Kaga tun lokacin da na shiga? Mijinta na shigowa ta ce to dan kar ya gane. Kaga wanki na an yi kawo ka kama guga. Nai ta guga can da rana dare izo har gari wai na goge ka sun fi 150 a wannan gidan. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi Allah ya saka da alkhairi abin da kai. Wankin da ka gani din nan ka goge hitas. To ani na wanke. Wallahi ni na wanke wankin nan. Haka tai mun nema ta sa ni rimi ta ringa min haka ina dan kiran yana ana tsaga min gida. Ina shiga gidan na ashe wankin ta tara.